Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh mutanen faɗin duniya baki da irin na Saudiya, Nijar, Cote d'Ivoire, Ghana. Yau gane ga ina tare da babban mai gidana kuma fasihi jarumi haziki basira jakan Salisu Yaro. Me ya Salisu ina so kai mutane magana kan karin kina waye ne a wajen ka ya muke da kai ya kuma Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya gabaki ɗaya. Farko dai suna na Salisu Awwal wanda aka fi sani da Salisu Yaro Dorayi. Kada ku manta mai zamani mutum ne mai amana, mutum ne dan halaka. Idan mai zamani yana kaunar ka sai dai kai ka bar shi amma shi baya barin wanda yake kauna. Dan haka mai zamani masoyanmu kada ku manta da mai zamani domin mu mai zamani ba abin yarwa bane. Mai zamani mutum ne dan halaka wanda ya san halacci, mutumin kirki ne. Kuma mutum ne wanda ya iya mu'amala da kowa. Duk wanda ga ya faɗa da mai zamani to ko ka je ka bincika za ka ga laifin wancan ne ba laifin mai zamani. Anya ga har ƴan mata. So mutane ni ma na fara waka. Mai zamani ya fara waka kuma waƙoƙi irin na soyayya. Na'am, bidiyo da audio ba. Bidiyo da audio. Don haka ku 2024 insha Allah muna fatan mai zamani za a san shi a duniya. Yawa. Kuma ku dinga duba duk wata Channel kafar yada YouTube labarai. Sadan mai zamani. Sadan mai zamani YouTube channel ɗinsa. Duk inda kai satin za ka ga Sadan mai zamani shi ɗin ne dai shi kaɗai ne. Ko kun ga wani Sadan in dai bai sa mai zamani ba to ba shi ba.